Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka wato ƙasar Hausa 24, wanda muka saba kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum. A yau za mu kawo muku labaran wata yarinya wanda sallah ta jawo mata abin alkhairi. Daman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ita dai wannan baiwar Allah yarinya ce wanda take talla kamar yadda sauran 'yan mata suke yin talla, amma duk lokacin sallah wasu sukan lura da ita idan lokacin sallah ya yi sai ta bar duk abin da take ta gabatar da sallah. Hakan ya burge su, suka yaba da tarbiyyanta, suka kuma bibi menene ma makasudin da yake sa ta take yin talla. Suka je har gidansu, suka ga gidansu masu ƙaramin ƙarfi ne, kuma gashi ta ma kai shekarun da za su aurar da ita amma ba su da kuɗin da za su aurar da ita. Hakan ya sa suka ɗauki nauyin cewa za su nema mata taimako a wajen al'umma. Daga bisani al'umma kuma suka tara musu abin alkhairi, kuɗaɗe masu yawa har sama da naira 800,000 da wani abu, inda za ku ga wannan kayayyaki da aka sassai mata na aure. An sai mata kayan ɗaki, gado da kujeru, har da ma awaki da za ta yi kiwo a gidan miji. Sannan suka sai mata keken ɗinki domin dogaro da kai. Tabbas wannan ba komai ba ne ya ja mata illa riko da ta yi da addini, shine ya karfafe ta, kuma Allah ya taimake ta, kuma Allah ya cika alkawarinsa da yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hakika Allah ya azurta ta ta inda ba ta yi tsammani ba. Iyayenta ba su yi tsammanin za su yi mata kayan ɗakin nan da aka yi mata ba, amma Allah ya kawo musu hanyar da ba su yi tsammani ba, sanadin sallah da take yi kawai idan ta fita wurinta na talla. Hakan ka iya zama izina ga sauran masu talla da suke watsi da ibada idan sun fita talla. Gashi nan kamar yadda kuke gani, an sai mata awaki guda 4, an kuma mata kayan ɗaki da duk sauran wani abu da ake bukata a kai mace da shi gidanta. Ga kujeru na zamani kamar yadda kuke gani, ga su kayan kicin irin su robobi da waye, har da ma buhunan shinkafa guda 2, da dai dukkan kayan da ya kamata a ce an yi. Ga kuma keken ɗinki kamar yadda kuke gani. Mutanen ba su tsaya nan ba, suka ba ta naira 50,000, sannan suka ba mahaifiyarta naira 50,000, shi ma mahaifin suka ba shi naira 50,000 domin su ci gaba da kula da sana'o'insu da suke yi. Sannan kuma suka gyara musu banɗakin da ke cikin gidansu da wasu katanga da wani dai sassa na cikin gidan. Duk fa ba komai ne ya jawo wannan ba mai sauraro illa riko da addini. Tabbas wannan sai dai mu ce sallah ta yi mata rana. To duka kuma da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto, sai wani lokaci za ku je mu ɗauke da wani rahoton na daban. A madadin abokan aiki Awal da kuma Kabiru K+ ne da na gabatar, nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.